ki rarrafa ko ina, ko da kin ji sallama kar ki buɗe, sai in murya ta kika ji na ce ki buɗe. Dan zan je gidan malam yanzu in karɓo miki yan rubutu da hayaki ki saboda razanan da kike kin ji, maza je ki kwanta Rashida. Yawwa je ki kwanta kin ji? Ki rufe kofa fa. To kowaye yayi sallama kar ki buɗe sai in murya ta kika ji. Zan je in gaya ki da kawu da limamin garin nan cewa da ki aka haɗa baki sarkin garin nan ya cuce ni, aka cutar da budurci na ya mace. Rashid, ki haƙuri, wannan abin da ya faru sharrin shedan ne, duk shedan ne ya sani dai wannan abin da san abin duniya. Rashida, ki haƙuri. Me kike nufi? Kina nufin kenan mutuncin na ba mutunci bane? Kin zubar min da mutunci? Ke kina kokarin kiyan kare miki naki mutuncin kenan ko? To wallahi ba zan taba yafe miki ba. Rashida, ba wai naki ba, to ki yi haƙuri. Ko da za ki gaya musu, ki bari gari ya waye. Ki je ki kwanta dan Allah. Har gari. Furan iya kwance da ke a cikin gidan nan ba. Wallahi ba zan taba iya bacci da ke a cikin gidan nan ba. Kin cuce ni, kin cuci rayuwata. Haƙuri Rashida. Rashida. Ya haƙuri Rashida. Shirin shaidan ne Rashida ki haƙuri. Tabbat ba na so in ji labar tana ciki. Bakin kulki. Bakin kulki. Ga ta nan. Kar ka batta da rai sai ka ga bayanta. Matsiyaciya ashe kina da bakina jin. Allah da hannun baka taimake ni ka kai ni gidan kawuna. Dan Allah. Da Allah dan Allah baka taimake ni. Nana! Wayo! Boka mai kunkule,
zo ka min aikin marasa imani ne. So nake a sarbanta Rashida ko kuma a lalata mata rayuwarta. Aiki zai yi amma mafita ɗaya ne. Sai dai a haukatar miki da makarun kuma idan ta ɗauki ciki ta aihu. Da ki haukace da ke da wanda ya mata cikin har iyaka rayuwarki. Boka, ka yi aikinka kawai. Haukata ta. Idan ta haukace waye ma har zai ga mahaukaciya ya mata ciki, wa ma zai yi sha'awanta. Baba Talatu! Baba Talatu! Baba Talatu! Rashida, me ya faru? Baba Talatu, sarki kuwa? Me ya faru? Rashida, lafiyanki kuwa? Rashida, me yake faruwa da ki? Sarki lafiyar shi kalau zanzan yake. Rashida, Daidai yake. me yake faruwa? Wallahi tallahi daidai yake sarki. Sarki ba? Rashida, wai me yake faruwa ne? Rashida. Na'am. Rashida, lafiya? Me ya faru? Rashida, Haba goggo, ke kika faɗa min duk lokacin da bakin kulke je ɗaukar rai baya kuskure. Amma gashi yarinyar nan ta shiga har watan aihuwanta ya kasa kashe ta. Allah shi baka yawan. Abin da yake faruwa wannan shegen bakon mahaukacin da ya shi yake hana ruwa gudu. Amma yau ya tabbatar min da cewa a cikin daren yau za mu ji mummunan labari. Shikenan Allah ya sa mu ji alheri. Ga wannan ki ƙara ma yadda kike ƙara ma. Allah ya ƙara maka yawan rai. Wannan kuɗin da ka bani ranka ya daɗe sai na ji ya ƙara ma zuciya ta rashin imani. Ina tabbatar maka a cikin daren nan yau zai cika aikinsa. Waka! Sannu. Gogo! Lafiya naga ka shigo a fusace haka? Wai wani hali ake ciki ne? Kamar na me fa? Yarinyar nan gashi nan tana kan naƙuda. Aihuwa ko yau ko gobe. Babban magana ɗan sanda ya ga gawan soja. Ai ko ba za mu taɓa bari ta aihu ba. Amin wa alaikum salam. Allah ya jaza bani. Allah ya jaza bani yalla bai. Albishirin. Wani abin alheri ne ya faru na taso da gudu har tuntube nake zo sanar. To, Kamar menene kenan? To yanzu dai Farashida tana kan ruwa. Haihuwa ko yanzu nan da na fito ba na mamaki yanzu in koma je an ce ayi a samu haihuwa. To Allah ya sauke ta lafiya. Amin amin. shikenan je ka. Wanda abin alheri. Gogo. Ya na kake tsara?
Ya na kake tsirara. Da buhuna a jiki. A ga kin tsirara. A ga shi na kina tsirara. Wani sarkin ne. Wani sami. Ke zama Allah ya zama. Allah ya zama ne. karfi na Baka daura wannan ba. A ga kina tsirara. Da buhuna a jiki. Ga kina tsirara. Da buhuna a Allah ga kina tsirara. Da buhuna a jiki. Da sarauta na zama sarki dole in na faɗa ko a garin nan yake ji. Alata zamanin kowa a garin nan. Ga kina tsirara. Ga kina tsirara. Illa na san dai an ɗauke nan kai ɗakin matata. Ina matsayin ango. Me sunan wannan garin da nake? za ka san sunan wannan gari, amma ina son sanar da kai cewa yau kimanin shekara ɗaya kenan da wata ɗaya kana wannan gari, kuma ka gode Allah. Allah ya baka lafiya, yanzu ka zama cikakken mai hankali ba mara hankali ba. Za ka koma garinku kamar yadda kake so, amma ina so za a ɗaura muku aure da Rashida tukuna. To ai a taimaka min da yan uzuri. Ba damuwa. Idris, ina kake nufin zaka tafi ka bar ni? Kana nufin tafiya zaka yi? Ka manta yadda 'yan garin nan suke kallon mu? Yanzu idan ka tafi kana nufin wa zai aure ni? Ki haƙuri. Duk abin da ya faru tsakanin da ke ɗauka kamar mafarki ne. Allah ya ƙaddara hakan zai faru. Ba na jin kuma akwai wanda ya sai hana faruwar hakan. Ta mafarki magana ce wacce ta riga ta wuce. Idris, za ka iya koma garinku. Don ji nake kamar ana hura ma jikina wuta don duk jikina ciwo yake yi. Gani nake ba zan ƙara rayuwa a duniyan Allah nan ba. Masoyina kana ina ne? Kana ta ina ne ban ganka
shida masoyiyata. Ya kika je kika dade? Kin san fa lokaci ya riga ya kusa na walimar. Akwai wani abu da ake jira ne kuma? Lemun ne bai isa ba. Ya kamata a ƙara kamar karat 5 na ganin zai wadata. Shikenan. Amma waɗannan kayan da kika sa sun fito da tsarin jikinki da kyau. Haƙuri za ka yi, daren yau ne za a. Kin yi gaskiya. Amma in kika duba a yanzu ne muharramin ki ne tunda an daura aure ko? A al'adance haƙuri ya kamata mu yi har a rako ka cikin ɗaki. A addinance kuma na riga na zama matarka tunda an ɗaura mana aure a yau. Ban da hurumin da zan yi jayayya da kai. Yawwa, kin gani? Allah sarki. Hakika wannan ɗana ne na sunna. Ba na zarginta. Ikon Allah. Wa alaikum Amin alaikum salam. Maryam. Ki haƙuri kin ji? Ki yafe mana akan zargin da nake miki. Kin ji? Haka Allah yake ikonsa. Ina shahidi kin? Shahid bai da lafiya. San Allah ya baka lafiya. Dan uwana mutuwa zan yi. Ka yafe mu. Na cuci kaina. Na zalunci kaina. Na biye wa san zuciya. Shi ina nadama lokacin da ba ta da amfani. Ka daina faɗa mana magana kaji. Za ka warke kuma za mu ci gaba da rayuwa. Ka ji ko? Kayya. Mutuwa zan yi. A cikin raina tilo ba na sauyi, na yi rukon kauna da abar suna zuciya ke na saka. Kai ɗaya ne a cikin raina tilo ba na sauyi, na yi rikon ƙauna da abin suna zuciya kai na saka. Zuciya in ta ga wanda take ƙauna ba ta sauyi, dan asalin soyayya sa'a ce wani kar ya shiga. A matake ɗaya ni na yi duba, fage na san ki anan kwana saba. Karki sake ni na aka koko ba, domin ki na yi rawa har na taka. Ruwa na sha zuciya ta yi sanyi, na gamsu ni gwada tsarin masoyi, da tsanani kunkani ba ni sauyi, a duniyar kauna ka san iyaka. Zuciya in ta
yau zan gabatar miki dan uwana wanda na sha gaya miki cewa koyaushe muna tare da shi kuma komai nake shi ki da yana kai wanda zan iya sadaukar mai da komai ma a rayuwa. Kana nufin har da ni kenan? Idan ya ce yana so dole mu haƙura ban mai. To ban gan ku tare ba ai. Karki da mu za ki ganshi yanzu. Wannan shine dan uwana shahid da Maryam. Amincin Allah a gare ku ya masoyi. Allah sarki san da zuwa malam shahid. Wato yallaɓai a kullun ƙara burge ni kake wajen iya fahimtar abin da ya dace da kai. Tabbas kun dace kuma ina muku fatan alkhairi. Biki ce kuma bikin yi shiru. Ina ga kunyata take ji kasancewar yau ita ce rana ta farkon haɗuwar mu. Ni zan koma mota na jira ka. Hajiya Maryam idan kin je ki gaida mutanen gida. Allah ya kiyaye hanya. Ina so ki faɗa masa ni ne zaɓinki, ni ne wanda kike so ki aura. Ba zai yiwu ba, ba zan iya butulci ga wanda ya yi min adalci ba. Dama kana so na ka guje ni? Ban guje ki ba Maryam. Na tsinci kaina cikin damuwa da rudani irin ta rayuwa. Wato ina faɗa miki na kekewaya ko ina ban samu labari. Na je kananan asibitoci da kuma manya, ko da Allah zai sa wani dalili ya sa an zo asibitin babu labari. Sa'an nan kuma na je wajen hukumar 'yan sanda su ma na zaga ofishinsu shi ma nan babu labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace mun dai babu labari. Dan nawa guda ɗaya kenan da na mallaka a duniya. Ya halaka. Ki daina kuka, ba wai saurin yanke hukunci za a masa ba za mu tabbatar da haka ba. Idan dai Allah ya sa zuwa an jima na samu na kintsa na yi la'asar, to zan sake komawa da izinin Allah za mu iya samu labarinsa. ki hakuri, amma maganar ko ya halaka ba za mu zartar da hukunci a wannan ba. Ki hakuri. Na wallahi na gaji. Ya wannan ya ishe ni haka. Shekara 2 kenan ana abu daya. Wai a ce a kasar na aiki gagari dan talaka. Ai ka san duk abin da Allah ya kaddara wa bawansa to da saninsa. Ka gane ko? Saboda haka ni na ji daɗi, na gode wa Allah da ya sa ka gama karatunka kuma ka samu tarbiyyar da na baka. Allah ya nitsan man da kai, ka shiru ka yi karatunka. Ina mahaifinka yana nan. Da shi ma zai ji daɗin gama karatun nan naka. Ki haƙuri ki daina kuka inna. Allah ya ji kansa da rahama. Amin. Amin. Allah ya maka albarka.
ka zo da shi. Baba, shi wannan da kace shine yaronka? Ƙwarai da gaske, shine. Shine? Mun je redi. Kuma yaronka mun kama shi tare da masu shaye-shaye. Kenan shi ma yana shaye-shaye. To yanzu ofisa za a yi in samu belinsa. Gaskiya ba da bel nashi yanzu ba zai yiwu ba. Domin IPO da ke bincike kes nashi baya nan yanzu. Kuma na biyu diso namu shi ma baya nan yanzu. So amma abinda za ka yi za ka je ka dawo. To yanzu zuwa wani lokaci kenan zan dawo? Zuwa karfe 5. Sai da sa kamar da shi. Kamar da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maman Shahid. Malam Habu, ya ba wani labari? An dace. Sai dai kuma abin da yake a ƙasa shine a police station aka same su. Kuma na je na tarar shi police yana gaya mun cewa an kama su ne a wajen shaye-shaye. Shaye-shaye? Wallahi ƙarya ne, ni ɗana baya shaye-shaye. Kuma me dai yanzu dai abin da ya fi dacewa shine a sanya za a yi aje a fito da su. Wannan shine kawai mafita, ya Shahid zai dawo gida. Shi IPO ma da kes ɗin yake hannunsa baya nan ne, domin da yana nan sai dai ki gama mun dawo gida da shi. Yanzu na zo gida ne in samu ɗankinsa in yi sallar la'asar sannan sai in koma a police station din. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Shahid ya har ya fara shaye-shaye, yanzu abin da zai mai kenan a duniya Shahid. Damuwar Shahid ya ga ya fara shaye-shaye. Umma, kada ki min haka. Ki san ba zan taɓa aikata wannan laifin ba. Baba, Umma ba ta mutu ba. Mu kai ta asibiti. Shahid, ka yi haƙuri. Mahaifiyarka Allah ya riga ya mata rasuwa. Kuma ka sani kowane rai ita mutuwa kaddara ce a gare shi. Sai dai kawai mu yi fatan Allah ya sada ta da rahama. Umma, kada ki ba haka Umma. Umma wallahi ba aikata wannan laifin ba. Ba aikata wannan laifin ba Umma. Umma. Baba? Ya na ganka kuma da jaka, ina kake so ka je? Baba ba zan iya zama a gidan nan ba. Shi yasa na yanke hukuncin zan tafi. Dama na fito ne domin sanar da kai. Haba Shahid. Ya kamata ka yi haƙuri ka zauna a ɗakin da mahaifiyarka ta yi rayuwa. Kuma ni na mallakar mata wannan ɗakin ba tare da ina karɓan komai daga gare ta ba. Kai ma ina so ka sani zan mallakar ma wannan ɗakin ka zauna ba tare da na karɓi komai daga gare ka ba
har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki zai sauwaƙe maka kai ma ka mallaki naka. Baba, kullum idan na shigo gidan nan sai na ga kamar zan ga mahaifiyata. Idan na rufe idanuna ita kaɗai nake gani. Idan dare yayi bana iya bacci. Wallahi baba, ina cikin tashin hankali. To yanzu Shahid, idan ka tafi ina za ka je? Duk inda na je, idan na samu guri zan dawo in gaya maka. Allah ya sa duk inda kafarka za ta taka, Allah ya tsare ka da dukkan wani sharri, Allah kuma ya kare ka. Amin. Na gode. Tun da na bar gida ban zame ko ina ba sai gidanku. Ina zuwa na tarar kun tashi. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin na samu labarin inda ku koma, amma hakan bai samu ba. Umma Shahida. Shahid ina kika ga Shahid kuma? Me ya dawo? Sai dai a fasa aure na da Idris. Yanzu haka shigo wankin nan kun haɗu da shi? A magana aure kan a fasa shi bata taso ba. Wai ya zo yana nan akan bakan shi umma. Na. Ai kaddara insha Allah auren ki da Idris kaman an yi an ga. Ki shiru da ne kuka share hawaye. Ya haƙuri shiru ki shiru ki haƙuri. Ki daina kuka. Tsaya. Ba na son rigima. Ina so in tabbatar ma cewa aikinka ya tabbata kuma zai haukace. Sannan ka sani makarin wannan hauka nashi kada ka kuskura ya ji kukan jariri. Wato kuma jaririn sabon haihuwa. Shawaran da zan baka a nan, aikinka yana da matuƙar wahala kuma akwai hatsarin gaske a ciki. Ina mai baka shawara ka haƙura domin rayuwarka ta zama cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ni dai boka ka taimake ni a haukatar mun da shi. Ni kuma na samu na aure ta. Domin ina cikin damuwa. Wallahi ba shi ya dace da ya auri Maryam. Kuma ma ta ya za a yi ya ji kukan sabon haihuwa yana hauka? Tsarin tsamage. Aikin ka ba. Zan sa ya zuke ma ido. To shikenan. Zan maka aikin a haka. Tunda ka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. An gama. Aikin ka ya gamu. Hauka sunan shi ma kenan. Ya hauka. Haka yanzu na sallame ka. Za ka fita da baya. Sannan ka ɗangale kafarka ɗaya. sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na yafe maka ga Allah duniya da lahira.
Allah ya ji kanka.